Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da bandakarwa da nishadi a wayar bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin muradin zuciya. Inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur wallafar Nusibi. Ci gaba suka yi da tattaunawa yayin da Hamida ke faɗin to yanzu menene abin yi ranke daɗe? Jihar ta ce mu kwantar da hankalinmu. Mu yi dukkan abin da ya kamata. Mu nuna soyayya ga jaririn. Mu tabbatar mun shiga jikinta. Daga baya zan sake kiran ku. Idan muka tabbatar mun samu kanta sai mu aiwatar da aikin gaba. Da haka taron ya watse ran kowa cikinsu babu daɗi. Ita kuwa Nuzula bata san ma me ake yi ba. Ta kasance cikin farin ciki ba don ta haifi magajin masarautar Kaizur ba, sai don ta haifi sanyin idaniyarta, wanda za ta kalla ta yi farin cikin jin cewar ita ma ta haihu. Da ɗaiɗai suka shiga da sunan taya ta murnar samun magajin Kaizur, inda suka sake ganin abin da ya hargitsa kwanyarsu. Rushida da ta fi su kishi mai zafi da hassada ta yi kuka sosai, amma Jihad ta sake kwantar mata da hankali. Akan cewa za ta samo musu mafita, ko za ta yi hauka alkawari ne sai ta ga bayan wannan jariri. Hakan ne ya sanyaya zuciyar Rushida, duk da cewa ita ma ba zama ta yi ba, musamman da ya kasance tana sane da cewa ita ma Jihar ɗin kanta take yi wa yaƙi. Ranar suna an yi shagali sosai, jariri ya ci sunan Ammar. Sarki har liyafa ta musamman ya haɗa saboda farin cikin zuwan magajinsa. Su ma matan gida sun haɗa liyafa sosai, wadda Nuzula ta yi farin ciki. Ta yi tsammanin sun haɗa ne saboda farin cikinta. Bayan suna, rayuwar gidan ta ci gaba da gudana yadda aka saba tafiyar da ita. Hankalin Nuzula ya kwanta, ita ma ta ga kwanta a duniya, kuma abin da bata yi zato ba wai ɗa namiji. Watanni 2 da haihuwar Ammar, duk da cewa matan sarki su 3 suna da shiri ɗaya akan Ammar, amma kowace a ƙarƙashin ƙasa tana da nata shirin. A taƙaice ma dai, kowace a cikin su 3 tana da shirin bayan ta gama da Nuzula da ɗanta. Ta koma kan abokan cin moshanta. Bayyanar ciki a jikin Jihar ne ya fara kawo tasgaro a cikin lamuran. Dama abokanta ya shaida mata cewa ɗa namiji za ta haifa duk lokacin da ta tashi sake haihuwa. Shi yasa ta fita a sabgar Rushida da Hamida, wadda ita gaba ɗaya ma har yanzu babu alamun ciki a tattare da ita. Jihar bata zauna ba, kasancewar ta sani tabbas Rushida ba kyale ta za su yi ba. Shi yasa ita ma bata zauna ba. Duk wasu dabaru da kariya da ta san za ta ba wa cikinta tana iya bakin ƙoƙarinta tana yin hakan. Sai Rushida da Hamida suka tuna tsohuwar abota suka sake haɗewa don nema wa kansa mafita. Amma kamar yadda aka saba ta ƙarƙashin ƙasa kowace da abin da take tunani game da ‘yar uwarta. Har zuwa yanzu Rushida bata huce da aurar mata miji da Hamida ta yi ba. Hamida ta san wace ce Rushida, ba ta yafiya, don haka ita ma bata zauna ba. Sai suka saka Jihad a gaba. A karo na farko kenan da suka juya mata baya suka haɗe kai su biyu, Jihar kuwa ta kasa ta tsare, ta kama kanta sosai don ta kubuta daga sharrinsu. Sai dai inda salo ya sake ɗaukar sabon canji shine haihuwar Jihad. A karo na biyu ma ta sake haifar ‘ya mace, a maimakon namiji da hatsabibin boka ya tabbatar mata. Kusan za a iya cewa Jihad ta fi shiga baƙin ciki a wannan haihuwar fiye da haihuwar farko. Bata yi mamakin farin ciki da walwalar ta gani a fuskokin ragowar matan sarki ba. Wato Rushida da kuma Hamida. Ta san abin da zai faru kenan, kuma a dalilin wannan ita ma ta sake kafe wani abu a ranta, musamman ganin irin farin cikin da Nuzula ta sake nunawa. Kwata-kwata ta manta a baya a haihuwar Maimunatu ta gwada makamancin irin wannan farin cikin. A cikin ƙasa da watanni 6 da haihuwar Jihad, inda jaririya ta ci suna Jasra, abubuwa suka sake kwaɓewa a gidan sarauta. Ga wanda yake kallon gidan daga nesa, da kuma wanda yake nesa-nesa da sabgar masarautar, zai yi tsammanin ana zaman lafiya a gidan, amma kuma ina abin ba haka yake ba. A yanzu da suka fuskanci da cikakkiyar alamar cewa Jihar da gaske raina musu hankali take yi, sai suka watsar da ita suka haɗe kansu don su ɗauki fansa a kanta, a yayin da zafi ya yi wa Hamida yawa. Saboda rashin haihuwar ko da ‘ya macen ne, gashi dai ita ma tana ta narka dukiyarta mai yawa a wajen bokaye, amma har yanzu shiru babu wani bayani. Ita ma dai Jihar a nata ɓangaren ba a zaune take ba, musamman da ta fi su sanin kan makirci da tuggu, kuma ta fi su sanin sirrin gidan sarauta. Babu jimawa sosai sai ga wani cikin ya sake ɓullowa a cikin Jihad. A wannan karan ta dage sosai don tana fatan burinta ya cika. Duk da cewa akwai Ammar,
amma tana jin muddin ta haifi ɗa namiji komai mai sauƙi ne, don hanyar da za ta bi da Ammar ba wahala za ta bata ba. Ga Rushida da Hamida kuwa, wannan karan kamar su yi hauka don baƙin ciki, kowaccensu ta bazama wajen bokanta cikin tashin hankali da rashin sanin madafa, amma bokayensu sun sake tabbatar musu da cewa Jihad ba za ta taɓa haihuwar magajin masarautar Kaizur ba, duk kuwa haihuwar da za ta yi. Duk da cewar Jihad ta kasance cikin fargaba gudun kar ta sake haihuwar wata macen, amma hakan bai hana ta jin kanta da nuna fifiko ga sauran matan sarki ba. Rushida da yake ta fi Hamida iya makirci, san bata nuna mata komai ba, amma Hamida takan yar mata da magana lokaci-lokaci. Hakan yana ƙara saka Jihad nishaɗi da jin cewar tabbas za ta haifi ɗa namiji. Amma da haihuwa ta tashi sai gashi ta kuma haifan ɗiya mace. Wannan karan Jihad ta tabbatar da cewa ba za ta haifi ɗa namiji ba, bokayenta ƙarya suke yi mata. Don haka ta ji ta haƙura da samun magajin hakanan ma. Amma ta ƙudurce a ranta muddin ba ita ce ta haifi mai gadin sarautar Kaizur ba, sai ta san yadda za ta yi kowa ma ya rasa. Idan ya so sarautar ta bar gidan sarki Suhaib bin Yassar. Amma ba za ta bari ɗan wata ya yi sarauta ba. Kamar kowane lokaci ranar suna an yi shagali, jaririya ta ci suna Halima, matan sarki sun yi shagali sosai kamar yadda suka saba. Wannan karan ma har ya fi na baya, ita kanta Nuzula ta shiga an dama da ita, don ita bata ɗauki hakan wani abu ba. A gare ta da mace da namiji duka Allah ne yake bayar da su, kuma wanda Allah ya shiryar shi ne wanda aka fi so. Jihar ta aika jakadiya don kiran matan sarki Rushida da Hamida, su kansu sun yi matuƙar mamakin wannan kira. Rushida ta tafi wajen Hamida ta tambaye ta ko saƙon Sultana ya same ta? Ita ma Hamida da mamaki akan fuskar ta ce, tabbas Sultana ta aiko min jakadiya tana kirana. Sai dai na yi mamakin kiran, musamman da ya kasance na san wace ce Sultana. Rushida ta jinjina kai ta ce, abin da ban mamaki gaskiya, amma babu komai mu je, wataƙila wani makircin ta shirya. Amma ko ma menene ta shirya, mu za mu iya mafiyinsa. Mu je. Daga haka suka miƙe suka nufi ɗakin Sultana. Tana zaune rungume da jaririyarta, yayin da fuskarta kawai ya gwada musu irin cikin damuwar take ciki. Suka shigo suka gaishe ta kamar yadda ya zama al'adar gidan, ta amsa suka samu waje suka zauna. A raunane ta kalle su bayan sun zauna, sannan ta fara bayani a hankali. Na san dukkaninku har ma da ni, mu ɗin tsatson sarauta ne, mun fito daga gidan sarauta, sannan kuma 'ya'yan gata ne. Amma kuma sarautar mu ba za ta iya mana amfani ba kasancewar mu mata. Don haka yanzu dama ɗaya ke gare mu. Tunda ba za mu iya zama sarakai ba, to mu haifi sarakai mana, musamman ga duk wadda ta yi aure a hamshakiyar masarauta mai izzar mulki da takama da dukiya, mayaka da manyan makamai irin masarautar Kaizur. Ba wai son kai bane idan dukkaninmu muka nuna sha'awar za mu haifi yara da za su mulki Kaizur. Amma abin bakin ciki, dukkaninmu babu wadda ta samu wannan zarrar. Mun ƙare da haihuwar yara mata. Waɗanda da su gwara babu, gara ma a ce ban haihu ba, ballantana na rinka ganin bakin ciki. Amma abin mamaki, wadda muka raina ba ma tunanin za ta iya yin wani al'amarin sarauta. Kasancewarta daga wata ƙaramar masarauta, 'yar wani matalaucin sarki, a ce a cikinmu ta yi mana zarra ta haifi ɗa namiji. Wannan ina ga kamar ƙalubale ne a gare mu ko? Rushida da ita abin ya fi ciwo zuciya ta fara faɗin. Tabbas haka zancenki yake Sultana. Na yi baƙin ciki sosai kuma na yi mamaki. Na farko an ba ta matsayin sarauniyar Kaizur, yanzu kuma ga shi ɗungurungun ma ta haifi sarkin Kaizur. Shi ya sa a kwanakin nan ta rage mu'amala da mu, ba ta kula mu. A kullum kamar ma murna take yi da halin da muke ciki. A kullum tunani nake yi me ya kamata na yi mata na huce wannan al'amari. Me ya kamata na yi wa ɗan nata don kassara ta tun kafin ɗan nata da take takama da shi ya kai wani abu. Sultana Jihar ta gyara zamanta ta kalli Rushida ta ce, duk wannan abu ne mai sauƙi, in dai za mu haɗa kanmu, za mu san yadda za mu yi da ita da jaririn nata. Waɗannan duk ba za su gagara ba in dai da boka a hannunmu. Hamida ta dubi Jihar ta ce, to yanzu menene abin yi? Jihar ta ce, ku saurare ni kawai. Karwar ta sake yunƙurin ɗaukar mataki. Ku bani lokaci kawai. Sai na saka ta jin nadamar haihuwar ɗa namiji, wannan alƙawari na ne. Rushida da take jin bata gama yarda da Jihar ba ta ce, to yanzu me kike tunanin za ki yi a kai, kuma ya tafi yanda ake so ba tare da wani kuskure ba? Jihar ta yi murmushi ta ce, Rushida ba abin garaje ba ne, ki bi ni a hankali, komai zai warware. Makirci da asiri kuma in dai yana aiki alƙiyaman Nuzula ta tashi. Da haka sauran matan sarki suka koma ɓangaren su, cikin farin ciki da tunanin hukuncin da Jihar za ta ɗauka a kan Nuzula da Ammar.
Shekaru 3 bayan haihuwar Halimatu, babu alamun za a sake haihuwar ɗa a gidan nan. An ci gaba da rayuwa yadda aka saba, amma ta ƙarƙashin ƙasa kowace daga cikinsu tana neman gazawar 'yar uwarta idan aka ɗauke Nuzula, wadda ita sam babu ruwanta da rayuwar gidan, musamman da ya kasance ita ce sarauniyar Kaizur. Ko magana aka gaya mata ba ta ɗaga kai. Yadda take da girma sai ta zaɓi ta kama girmanta. A wannan lokacin ne Ammar ya kama wata iriyar lalura wadda aka kasa gane kanta. Tun yana yin abu iyashi da iyayensa ne suka sani, har ya zamana mutanen gida sun ankara, saboda sabulewa da fatarsa take yi kamar wanda ya yi ƙona. Masu magani kuwa sai da aka samo masu magani guda 50 a masarauta. Kowa ya zo yi bakin ƙoƙarinsa, amma babu nasara. Gaba ɗaya hankalin Nuzula ya tashi sosai, ba ta da wata kwanciyar hankali. Saboda larurar nan sai ta karɓe yaronta daga wajen bayin da suke kulawa da shi, saboda duk dare baya iya bacci saboda azaba. Da abu ya ishe ta yanke shawarar gwara ta koma masarautarsu da yaron kawai, wataƙila a dace a can. Tana kuka ta tafi zuwa turakar Sarki Suhaif. Bayan an yi mata iso, ta shiga da sallama. Sarki Suhaif ya amsa, ta rusuna tana gaishe shi. Ya ce, barkan ki dai sarauniyar Kaizur, kuma uwa a wajen sarkin gobe na Kaizur. Ambatar Ammar da ya yi ya sa jikinta ya ƙara yin sanyi, hawaye suka zubo mata. Cikin karayar murya ta ce, idan mai martaba ya amince, ina son zan wuce zuwa masarautarmu. Tunda akwai tushen magani a can, wataƙila a dace. Kai tsaye Sarki Suhaif ya girgiza kai, ya dube ta ya ce, da alamu sarauniya ta manta cewa Allah ne yake ba da lafiya, ba masu maganin masarauta ko tushen magani ba. Ina ganin da mu bayyana jinyar magajin Kaizur, gara mu mayar da hankali da yi masa addu'a, mu miƙa lamuranmu ga Allah, amma ban bayar da izinin barin masarauta ba. Hakan ne ya tilasta mata haƙura, ta risina ta sallama sarki, sannan ta tashi ta koma jikinta duk a mace. A kaf matan sarki babu wadda bata shigo dubiyar Ammar ba. Ko da a ce sun shigo da wani abu ma, sam Nuzula ba ta kula su, saboda ita a yanda take ɗaukar kanta ba za ta iya cutar da wasu ba. Ita ma kuma ba ta jin za a iya cutar da ita. Sultana Jahad da Sultana Hamida da Rushida ne zaune a katafaren ɗakin Sultana Jahad, inda ya zame musu wajen tattaunawa a lokacin da buƙatar hakan ta taso. Sultana Hamida ta dubi Jahad ta ce, ranke daɗe, na kasa gane wanne yunƙuri kika yi a yanzu. A maimakon ya fara jinya irin wadda zai nakasa, sai gashi an kwantar da shi da wani ƙaramin ciwo. Amma ban gane dalilin ki na yin hakan ba. Wataƙila ko duk a cikin shiri ne. Ta ƙarashe magana tana murmushi. Sultana Jahad ta yi wani murmushin isa, sannan ta ce, me kike ce na baka na zuba Sultana? Na gaya muku fa, muddin ina numfashi yaron nan ba zai taɓa yin sarauta ba. Wannan ciwon mafarin abin da ka iya samun sa ne. Ni kaɗai na san me zan ƙulla masa a gaba. Ko dai kawai ku zuba min idanu. Sultana Rushida ta dube ta ce, to yanzu ya za a yi da kujerar idan babu ran sarki? Ko ko ya mace tana iya yin mulki ne? Hankalin Jahad a kwance ta yi murmushi ta ce, na zaɓi sarautar Kaizur ta bar hannun wannan ahali, muddin haka za a tafi. Maganar mulki wa ya mace kuma da tana yi, ai da tuni na san yadda zan yi. Hamida ta kalle ta da sauri, amma sai Rushida ta yi saurin faɗin, haka zancen ki yake ranke daɗe, gashi ita ce babba. Ita dai Hamida ba ta sake magana ba, musamman da ta ga maganar kuma ta koma ta masu ‘ya'ya kawai. Sai abin ya fi yi mata ciwo, gashi a wannan ɓangaren ba ta da abokiyar tattaunawa a gidan. Ballantana ta yi magana ta ji sanyi. Sai bayan da suka fito ne Hamida ta dubi Rushida tana yin kwafa ta ce, ki ji wannan matar wadda ba ta jin kunyar son zuciya da rainin hankali, wato da a ce ya mace tana mulki a yanda na fuskance ta, da ba ta da lokacin mu ko, haka za ta yaudare mu ta tura ‘yarta don ta yi mulkin kenan, ke da kike da ya mace ta mayar da ku ‘yan kallo. Ya kamata a ce mun ɗauki matakin da ya dace a kan tafa, don idan muka yi wasa, za ta yi amfani da mu ne ta cimma burinta, sannan daga baya kuma ta watsar da mu. Dariya Rushida ta yi sosai har tana ƙyaƙyatawa, ta bar Hamida da kallon ta baki sake. Rushida ta dakata da dariyar ta kalle ta ce, ke yanzu dama binta kike yi sau da ƙafa, kina ɗaukar maganganunta? Lallai ma, sai ka ce ba jinin sarauta ba? To bari ki jan gaya miki, yanda take amfani da mu don cimma burinta haka nake amfani da ita. A lokacin take tunanin za ta jefar da ni kamar ta jefar da ɓawo, haka zan riga ta na jefar da ita wallahi. A gidan sarauta aka haife ni fa tabbas, amma ban taɓa ganin makirar mace mai tuggo irin Jahad ba, ga rashin kunya da rashin imani. Amma ta gama nata, ni ma zan taho da nawa. Shiru Halima ta yi ba tare ta sake yin magana ba. Sai yanzu ne ta sake fuskanta. Wato dai gidan sarauta dole ne ka koyi yi wa kanka yaƙi, idan ba haka ba a ƙarshe ka ƙare a cikin kogin nadama.
Daga lokacin salo ya sauya a gidan, don ita ma Hamida ta gane da kanta za ta yi wa kanta faɗa, hatta ita Rashida don amfanin kanta take yin wannan yakin. Tsawon lokaci Ammar yana cikin mawuyacin hali. Gashi Sarki Suhaif ya hana kowa ya sanar da na waje, gudun shigowar maƙiya ko dariyar maƙiya cikin al'amarin. Gashi ciwo gaba-gaba yake yi. Tun Nuzula tana tuntuɓarsa lokaci zuwa lokaci ya bar ta je gida, har ta haƙura ta bar wa Allah komai. Shekarun Ammar 12 da haihuwa, ita kuma Maimunatu tana da 14. Har zuwa lokacin abubuwa suna tafiya a damalmale. Kuma su kansu waɗanda suka lalata al'amarin hankalinsu ba a kwance yake ba, musamman da ya kasance tun mijin nasu yana iya ba su lokaci har ya daina saboda ɗansa. A lokacin ne wata daular kafirai mai suna Mafur ta aiko musu ɗan aike, saƙon cewa suna tafe zuwa daular ta Kaizur don su yaƙe ta. Duk da damuwar da Sarki Suhaif yake ciki, sai da ya dariya bayan magatakarda ya kammala karanta masa saƙon. Saboda tarihin Kaizur, tun daga lokacin da aka kafa sarautarta a ƙarni na 5, babu wata runduna da ta taɓa yin nasara a kansu. Na farko, daular Kaizur tana da tsananin ƙarfin rundunar mayaƙa, waɗanda suke jiran kule su afka. Akwai ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin makamai. Shi ya sa sama da shekaru 600 babu wata daula da take iya tunkarar ta don gwabza yaƙi. Sau da yawa daulolin Musulunci da suke makwabtaka da Kaizur sun sha neman taimakon daular Kaizur idan daular kafirai ta kawo musu farmakin yaƙi. Kuma duk lokacin da daular Kaizur ta shiga al'amarin yaƙi magana ta ƙare. To yau dai gashi an kawo daular Kaizur ta yin yaƙi har gida, tare da gargaɗin cewa za su shigo har cikin garin Kaizur domin su ruguza ta. Wannan dalilin ya tilasta wa Sarki Suhaif fita yaƙi, ba tare da ya shawo kan matsalar Ammar ba. Ammar da yake fama da kansa ya yi cizon yatsa, don mafarkinsa ne wata rana ya ga ya fita yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Sarki Suhaif yana da wata takobi wacce ya gada a wajen Sarkin Kaizur na 3, wato Rashid bin Hammad. Takobin ta azurfa ce, amma kubanta na jar tagulla ce. Da zarar ya zare ta a kube, tsananin haske da walwalinta yana kashe idanu. A duk lokacin da zai fita yaƙi, da ita yake fita. Yau ma zancen bai sauya zani ba. Bayan ya gama shiryawa da taimakon matarsa Nuzula da yake ɗakinta a ranar, ya umarce ta ta ɗauko masa wannan takobi. Tana murmushi ta ƙaraso ta miƙa masa. Cikin taushin murya ta ce, fatan tarin nasarori da ci gaba mai ɗorewa jagoran musulmai kuma hadimin musulunci. Shi ma murmushin yayi yana kallanta. Cikin kulawa ya ce, fatan kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa jagorar talakawa da masu rauni. Ita ce ta rako shi har bakin sashenta, ya yi mata sallama ya wuce inda dakaru suke jiransa. Rushida da ta fito zuwa bakin sashenta ta yi gamo da wannan rakiyar. Zuciyarta ta yi baƙi ƙirin, dama duk cikin matan Sarki Suhaif ta fi kowa baƙin kishi. Ta koma zuciyarta tana zafi, a ranta tana tunanin ta ga alamun abin da aka yi wa Nuzula na lalurar ɗanta bai wani dame ta ba a yanzu. Lallai za ta canja salo, za kuma ta ɗauki mummunan mataki. A ɓangaren Sarki Suhaif kuwa, kamar yadda aka saba, wannan karan ma sun yi wa waɗannan abokan gaban nasu kisan ƙare dangi. A ƙarshe ma da ƙafafunsu suka gudu, saboda wani abin mamaki da ya faru. A lokaci guda, kawunan mutane suka fara zubewa ba tare da an taɓa su ba. Kuma duk lokacin da wani abokin hamayya ya kai wa Sarki Suhaif farmaki, sai dai ya koma kansa. A dalilin haka suka firgita sosai, sannan suka ranta a nakare. Sarki Suhaif ya bayar da umarnin a ƙyale su kawai. A ranar suka koma Kaizur, kamar yadda aka saba idan aka yi nasarar yaƙi, duk da cewa ba a taɓa yin rashin nasara ba. Shagulgula da farin ciki ya kaure a Kaizur, har ma da garuruwan makwabtan Kaizur. Kwanaki 2 da faruwar wannan shagalin, Sarki Suhaif ya yi baƙo. Ya yi matuƙar mamakin zuwan wannan baƙo, amma hakan bai hana shi saukarsa ba. Har babban zaurensa aka shigo da baƙon. Sarki Suhaif yana kishingiɗe a kan dardumarsa ta alfarma, baƙon ya shigo da sallama. Sarki Suhaif ya amsa masa, ya shigo ya rissuna ya gaida sarki. Bayan komai ya lafa, baƙon ya fara bayani. Sunana Laimus, ni ne sarkin aljanu na daular Gayur. Abin da ya kawo ni gare ka kuwa, na zo ne neman taimako. Sama da shekaru 70 daular mu ta Gayur tana yaƙi da daular kafiran aljanun Nufur. Sai dai kusan ko da yaushe idan aka yi yaƙi sai sun yi nasara a kanmu. A ƙarshe bincike na ya nuna min da makami ɗaya zan iya yaƙar su kuma na yi nasara. Saboda sirri da darajar makamin. Wannan makamin kuwa ba kowanne ba ne sai takobin Shamal, wato takobinka. Na samu cikakken bayani akan takobin Shamal, amma ban san inda zan same ta ba. Sai lokacin da naga kuna yaƙi da daular Mafur, tabbas ita ce takobin. Don dama an shaida min takobin azurfa ce mai kuban zinare.
da kalmomi a rarrabe an rubuta Shamal a jiki. A bisa wannan dalilin muka ƙarasa aikin da kuka fara. Dama a duk lokacin da muka ji wani abu mai kama da fita jihadi to muna maraba da shi. Wannan shine dalilin da ya sa muka shiga cikin yakin. Daga baya kuma na yanke shawarar zuwa don ka taimaka min da aranta. Idan Allah ya bamu nasara akan abokan gaba to alhamdulillah, insha Allah sai mu dawo maka da ita. Shiru sarki Suhaif yana nazari kafin ya ce, wannan takobi da kake magana gadon masarautar Kaizur ce mafi girma. Na gaje ta ne daga kakan kakana. Tana ɗaya daga cikin tambura masu girma da daraja a Kaizur. Ba zan iya hana ka ba. Kasancewar jihadi za ka yi, amma ina fata za ka kula da ita ko don daraja da amfaninta ga daular nan tamu. Cikin girmamawa sarki Laimus ya ce, na ɗauki alƙawari, kuma insha Allah zan sauke da izinin Allah ranka ya daɗe. Sarki Suhaif bai sake magana ba, ya miƙe ya nufi inda takobin Shamal take don ɗaukowa. Sarki Laimus bai jima ba ya tafi bayan matuƙar godiya da farin cikin da ya nuna. Da faruwar hakan da kwana 3, Ammar da yake hannun mahaifinsa yana cin abinci a hankali ya fara jujjuya kai da alamun damuwa a fuskarsa. Sarki Suhaif ya dube shi da kulawa ya ce, menene kuma ya faru? Cikin wata iriyar karyaryar murya ya ce, Abi, ba na iya gani da idanuna, ba na ganin komai sai duhu. Kirjin sarki Suhaif ne ya doka, ya dube shi yana faɗin, ba ka gani Ammar? Ba ka ganin komai? Cikin rawar murya ya ce, Abi, ba na ganin komai. Hankalin sarki Suhaif ya yi matuƙar tashi, ya yi shiru yana nazarin yadda zai bullo ma wannan al'amari. Daga jinyarsa ta baya, wadda har zuwa yanzu ƙoƙarin magance ta ake yi, amma abu ya ci tara. Yanzu ga sabuwar jinya ta bullo wacce ta fita baya matsala. Ƙoƙari yayi ya danne damuwarsa, sannan ya kwantarwa da Ammar hankali da faɗin, babu komai, jinya ce. Zuwa anjima insha Allah idanun za su washe. Ka gama cin abincin naka sai ka kwanta ka huta kaji, kuma ka rage fitowa cikin haske. Cikin sanyin murya Ammar ya ce, Abbi, ai bana fitowa cikin haske. Jakadiya ce ta shiga da sallama suka amsa. Ta zube a ƙasa tana faɗin, barka da wannan lokaci ya shugabana. Barkan ki dai, me ke tafe da kai? Sultana Rushida ce take neman iso ranka ya daɗe. Jinjina kai ya ce, to a yi mata izini ta shigo. Jakadiya ta sake risinawa sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin. Babu jimawa sai ga sallamar Sultana Rushida. Sarki Suhaif ya amsa yana ƙoƙarin ɓoye damuwarsa. Ta risina tana faɗin, barka da wannan lokaci sarkin musulunci kuma sarki mai adalci. Bai amsa ba sai jinjina kai da yayi. Ta dubi sashen Yarima Ammar tana faɗin, fatan lafiya mai ɗorewa da albarka ɗan sarki jikan sarki kuma sarki a gobe. Da ƙyar ta iya ƙarasa faɗar kalmar bakinta, don ji ta yi kamar ta yi zunubi. Ammar ya jinjina kai kawai ba tare da ya yi magana ba. Da 'yan dabarunta na mata ta gane cewa aikin da suka yi ya kama Ammar, don ta ga manyan alamu cewa baya iya gani. Hakan ya yi matuƙar faranta ranta, ta risina tana faɗin, to na gaishe ka Yarima, fatan lafiya mai ɗorewa, Allah ya taimaki ruhin Kaizur. Daga sarki Suhaif har Yarima Ammar ɗin babu wanda ya iya tanka mata, ta tashi ta yi tafiyarta. Da tsananin farin ciki ta shiga ɓangaren Jihad, ta sanar mata da wannan abin farin cikin. Jihad ta yi farin ciki sosai, haka ma Hamida da aka kira ta daga baya. Jihad ta ce matakin farko kenan. Yanzu za mu tafi ga mataki na gaba, amma na yi alƙawari, muddin ina raye, yaron nan bai isa ya mulki Kaizur ba. Rushida ta yi murmushi ta ce muna jira, mun san za ki iya ranke daɗe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba. Aso ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na yau. Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da faɗakarwa da nishaɗi.